Assalamu alaikum al'ummar Najeriya gabaki ɗaya musamman 'yan jihar Kebbi. Mune muku alheri da samun wannan cibiyar mai ba da maganin gargajiya mai suna Bilyaminu Medin a nan garin Argungu. Ina masu cewa na gaji amma ban samu dacewa ba. Ku zarci wannan cibiya. Kun ƙware wajen ba da maganin gargajiya musamman irin cututtukan na zamani, kawo daga hawan jini, ƙwarsa, ciwon kansa, ƙabar jiki, ciwon sanyin ruwa da na mata. Suna da ingantattun magunguka kala-kala. Ku dai ku ziyarci wannan cibiya domin ku tabbatar da cewa ana warkewa. Domin mutane da dama sun ziyarci wannan cibiya mai albarka kuma an dace an sami biyan bukata cikin yardar Ubangiji domin shi ya cuta kuma ya yi magani. Kar ku manta sunan wannan cibiya Bilyaminu Medin tana nan garin Argungu, shiyar farin tanki, an riga da gidan Alhaji Salihu Kesi kusa ga shagon Alarama. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar wannan lamba. Yanzu kuma za ku ji daga bakin shugabar wannan cibiya mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Hajiya Hadiza mai ba da maganin gargajiya a Kebbi State Argungu Local Government. Amma ni aihen gulma, in gulma aka haife ni. Dan idan ka ce Hajiya Hadiza a gulma ba san ta ba sai dai Asabe aka sani na ranar haihuwa. To da yake gwamnati tana neman mu da ta ji maganinmu kuma mu muna son mu ba da magani don muna da shi bisa gaskiya tsakani da Allah. Amma ba mu bane da magani, Allah ne da magani. Amma Allah ya ba mu magani da yake na cututtuka da suka daban-daban waɗanda Allah ya samu bil'adama. Kuma Allah ya ba mu ikon da za mu taimaka ma jama'an musulmi. Watan gwargwado muna da magunguna daban-daban amma za ku ji tallarsu irin cututtukan da kake da su sai ka same mu ka yi bayani. Sannan na biyu Allah ya hore mana magunguna da aka ce cutarsu ba za ta warke ba. To mu confirm muna da maganin gaskiya wanda yake an warke, wanda yake ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Idan kana son ka ga gaskiya to za ka neme mu gwada maka tabbar lalle wannan abun shi ne ana warkewa, ka tabbatar da cewa abin nan an haɗa maka shi ba bisa ƙarya ba. Idan ka karɓe shi ka ga baka warke ba Allah bai yarda ba. Dan ba za mu yi maka abin da Allah bai yi maka ba. Idan ka karɓe shi ka warke yadda Allah ne, ba yaddan mu ba sannan kuma ba iyawan mu ba. Sannan mu muna sai da magani daban-daban da suka shahi cututtuka wanda ka san kana da shi. Gwargwado Allah ya hore mana yanda za mu baka shi kuma idan ka gwada in Allah ya sa ka dace za ka dace. Dan shi magani ka yi shi ne ba kai ne adda izinin shi ba, Allah ne da izinin shi. Amma lahi ta magani Allah ya ɗaukaka mu kan wannan dan duk inda muka ba su sai dai abin da Allah bai sa hannun shi ba. Kuma gurgudu akwai gaskiya akwai jin daɗi ga abin da za mu samu ku gare do ku ji cewa lalle tabban waɗannan abubuwa da mun ka faɗi muna da su. Sannan shi ne ya yi magani. Mun yi lale marhabin da isowar sabon wanga kamfani. Suna da kala-kalar maganin ciwon cuta ta zamani. Bilyaminu Medin shi ne sunan wanga kamfani. Bilyaminu Medin akwai inganci nasu magani. Ciwo hana muryar jiki. Suna da kwararrun ma'aikata masanan ciwo da magani. Ciwo hana muryar jiki. Sai sun aula ka sun gane ciwo naka su baka magani. Ciwo hana muryar jiki. Da hukumar bincike da kula da sahihanci na magani. Ciwo hana muryar jiki. Sun tantance kwarai sun ka ba su damar sai da magani.